Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da zuwa wannan tasha mai albarka ta Yasan TV. Idan wannan shine farkon zuwan ka cikin wannan tasha, ka mana subscribing, ka mana liking, sannan kuma ka mana comment. A yau mun zo da wata hanya inda zaka dinga samun kuɗi, wato maƙudan kuɗaɗe, coins in dollars, maƙudan kuɗaɗe, sannan kuma ka yi withdraw su ka amfana da wannan kuɗaɗe. Wato application da muka zo muku da shi a yau shine wato Give Social. Wannan application aikin da za ka yi a cikinsa ba wani abu ake so ka yi ba, aiki za ka yi a cikin wannan application ɗin ka samu wato maƙudan kuɗaɗe. A wannan application aikin da za ka yi shine wato uploading. Abin da ake nufi shine ma'ana uploading ɗin hoto. Kawai idan ka sa hotonka wani ya yi liking, to za ka samu coins, za ka samu dollar a cikin wannan wato application ɗin. Sannan kuma idan kai liking, misali wani idan ya sa hotonsa kai liking ɗin wannan hoton nasa, to haka kuma za a baka maƙudan kuɗaɗe a cikin wannan application ɗin. Haka kuma sannan idan wani ya yi following naka a cikin wannan application ɗin, za ka samu maƙudan kuɗaɗe a cikin wannan application ɗin. Haka kuma idan kai following na wani, still za a baka maƙudan kuɗaɗe. Idan wani kuma misali ya gayyace ka, to idan ya gayyace ka cikin wannan application ɗin, ka yi wato referral, ka yi register, to shi ma za a basa wato bonus, kai ma kuma za a baka bonus. A gaskiya wannan application ne babban application wanda ya kamata wato mu yi amfani da shi a cikin wato wayar mu domin mu samu kuɗi ba tare da mun sha wahala ko kuma wani tashin hankali ba. To jama'a, ga wannan application din inda wato wannan shine links din, kamar yadda wato na ajiye muku links din a ƙasan description na wannan video. Idan ka shiga za su ce maka ka je ka yi downloading nashi wato a cikin Play Store, sai ka je ka yi register wato wannan application din. Register sa ko da ban nuna maka ba, bai da wani wahala. Kawai idan ka ji za ka kalli suna ne da Gmail naka, to shikenan kawai abinda za ka sa babu wani wahala, sai password ɗinka. It's very simple. To saboda haka wannan shine description ɗin kamar yadda na ajiye muku wato a ƙasan bidiyo. Ku shiga ku je ku yi wato ainihin wato register da wannan application ɗin, ku yi downloading a cikin Play Store, sannan kuma sai ku yi wato asalin register da shi domin ku fara samun kuɗi. Akwai inda zaka taɓa idan ka shiga cikin application ɗin su ce maka yi downloading, ko da ma baka je cikin Play Store ba. Idan kuma a cikin Play Store ne ma duka ɗaya ne, amma dai za ka yi samun su a cikin Play Store, sannan kuma za ka yi samun su a cikin Opera duka. Amma ta cikin idan ka shiga kai register din ka gama, za su ce maka ka je ka yi wato downloading application. In ka taba wani abu sai ya fara downloading. Nagode. Kamar yadda na ga muku cewa idan wannan shine farkon zuwan ka cikin wannan tasha wato mai albarka ta Yasan TV, ka mana subscribing, ka mana liking, ka mana comment. Mun gode sosai. Sun ƙara jin mu gaba a wani na bidiyo. Thank you so much.